أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kamar yadda muka ji shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya fito ya bayyana wa duniya cewa zai ɗibo 'yan gidan yari guda 300 da wani abu daga ƙasar Venezuela zuwa ƙasa Najeriya. Shi ne na so mu ɗanyi tsokaci kan hakikanin abin da ke faruwa. Irin yadda waɗannan shugabannin ƙasashe suke ganin don Allah ya ba su fawa suke neman su ƙaƙaba mu ƙasa abu ko ta ninya ko ba ta ninya ba. Yanzu daga komawa Donald Trump ɗin nan mulkin shi na biyu ya sanya haraji ya ƙaƙaba ma ƙasashe haraji, sai dai ka ji an ce ƙasa kaza an ninka mata haraji, ƙasa kaza an ƙara mata 10%, wannan ƙasa an ƙara mata 20%. Ka gane cewa wannan mahaukaci ne, kuma da wannan kuɗin da ake ƙarawa na harajin nan saboda hudda da dala da Amerika, da wannan kuɗin da ake ƙaƙabawa na haraji da shi za su yi amfani kunkoma suna yaƙan mu ko suna yaƙan 'yan uwanmu. Duk da wannan ba za ka zarge shi ba don shi dabba ne, ba wai mutum ne mai hankali wanda ya san inda aka dosa ba. Iya lissafinsu duniya ne ba Yahudawa suke juya shi. Wannan 'yan prison ɗin Venezuela nan ga kaɗan daga cikin hotunansu. Waɗansu 'yan gidan yari ne wanda ko a gidan yarin ba ƙaramin uquba suke sha ba, saboda ba ƙananan 'yan ta'adda ba ne wanda sun kashe ko an kashe. Irin waɗannan 'yan ta'addan ne wanda za su zo kawai su samu gari da bindiga kawai su buɗe ma garin wuta, su rasa abin da ke musu daɗi a duniya. Su ne za a ɗauko su ga nan kana kallon hotonsu, kowa da tatu a baya, ganga 'yan iska ne. Shin ƙasan Amerika ta cika ne ba wurin da za a ije waɗannan prisoners ɗin? Ko Venezuela ta cika ne ta ce ba ta da yadda za ta ije prisoners ɗinsu? In ba za ta ije ba ta gyara ta sake su mana, in ba za ta iya ba ta kashe su mana. Amma me dalilin da yasa ake so a ƙaƙaba mu Najeriya waɗannan 'yan ta'adda? Saboda Najeriya duk yadda muke tunanin ta lalace, wallahi yanzu a cikin duniya Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suka fi kowanne daɗin zama, musamman yadda ake riko da addini. In Kirista ne za ga shi ya riko da Kiristancin shi, in Musulmi ne za ga yana Musuluncin shi da gaske. Wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya sa har yanzu Najeriya na da sauƙin rayuwa duk da tsadan nan da ake gani. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya tsole musu ido, suke neman ko ta halin kaka sai sun ƙaƙaba mu Najeriya wani bala'i da fitina a ƙasan nan. In ba don haka ba, babu wani dalili da zai sa ce a ɗauko 'yan gidan yari, ba fa mutanen ƙasan ba, a ɗauko su a zo da su kawai su abuwar watsa su a Najeriya, su gurɓata mana yara, su koya musu shaye-shaye, su koya musu ta'addanci, a koya musu waɗansu muyagun ɗabi'un da duk a Najeriya yanzu babu shi. Don a tunaninsu idan akwai ɗabi'an da babu, to yanzu shi za a zo a koya ma al'ummar Najeriya. 'Yan gidan yaron da cibiyan homosexual, duk wani abu da ka sani na luwaɗi, duk a irin gidan waɗannan yarurrukan ake zuwa ake ɗibo su, ake koyo irin waɗannan ɗabi'un. Amma irin waɗannan 'yan ta'addan ne miyagu, su ne za a ɗibo su a kawo su Najeriya saboda ya raina mutane, ya mai da kowa bawan shi, cewa in Najeriya ba ta amshi waɗannan prisoners ɗin ba to zai ƙaƙaba mata takunkumi. Allah ya tsine mishi da shi da takunkumin shi. Yan uwa, shi yasa nake gaya muku waɗannan mutanen fitina, duk inda fitina yake wallahi sai sun je sun tsokalo mana. Shi yasa ba mu ga ta zama ba. In dai waɗannan suna raye, wallahi ba za su taɓa bari su Allah ya jarabce su, ba za su taɓa jin daɗin duniya ba saboda sun kafirce ma Allah. To kai da kai imani da Allah, ba yanda za a yi su baka ka bauta ma Allah ka ji daɗin rayuwa, sai sun yi abin da za su ƙaƙaba maka. Kuma wallahi duk da haka ko za su kashe mu, wallahi muna tare da Allah sai ya zama wani sauƙi da rangwame, sai ya zama ba za mu sha raɗaɗi
da suke so mu sha su jefa mu a cikin damuwa da kunci ba. Duk da shugabannin ƙasashenmu ba sa mana abin arziki musamman Najeriya, amma dai a wannan karan wallahi alhamdulillahi Najeriya ta yi abin gani, ta yi abin faɗa a yaba, inda ta yi rejectin waɗannan mutanen ta ce ba za ta yadda ba, ba za ta yadda a ƙaƙaba mata ba. To amma fa ba a san wani irin takunkumi za su ƙaƙaba mata wanda zai zo daga baya ko ta ce ta haƙura su zo ko a kawo su ko makamantansu ko a biyo ta bayan fage a shigo da waɗannan 'yan ta'addan ba. Kuma yana ɗaya daga cikin dalilin abin da ya baƙanta mashi rai da ya ga Najeriya ta halarci taron ƙasashen BRICS. Wannan ya ƙara sosa ma Donald Trump rai, ya baƙanta mashi rai, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya ƙara tunanin ƙaƙaba ma Najeriya irin waɗannan abubuwan da zai jefa Najeriya a cikin tasku. Kuma ku gane plan ɗin da target ɗin waɗannan mutanen. Wallahi ba ƙasan da ba za su taɓa ba. Babu wani wanda ba za su yi ma illan nan ba. Shi yasa dole ne mu dage da addu'o'i Allah ya gaggauta kauda mana da su. Yanda yake buri yake fatan ya je tsakalo China da North Korea, Allah ya bashi sa'a ya takalo waɗanda suka fi shi ƙarfi su rugurguza shi, su kashe shi, su rugurguza shi. Kawai duk abin da yake tunƙaho da shi Allah ya ruguza. To sai ka ga mun zauna lafiya, mun samu natsuwa da kwanciyar hankali. Amma in dai waɗannan mutanen suna mururi, to sun lashe takobin cewa ba za mu zauna lafiya ba, ba za su bar mu zauna cikin kwanciyar hankali ba. Kuma daga cikin babban illan da shugabannin ƙasashenmu na Afirka suke jawo mana, kuci kaɗan sun garzaya ciwo bashi. IMF, kuci kaɗan bankin duniya sun je ciwo bashi. To waɗannan abubuwan da kuke ganin suna yin mana, wallahi duk condition ɗin basussukan da suke zuwa suna ci ne. Amma ba mu ci bashin ka ba kare bin da mu ba, amma da alaƙa da kai ba kai saka zo ka ƙaƙaba mana wani doka a ƙasanmu ba. Amma condition ɗin bashi ne, idan ka ciwo bashin kuɗin mutum, to duk wani abu da zai shafi policy ɗin da kuɗin shi zai lalace, dole idan kai policy a ƙasanka ka sa doka, to sai ya sani, sai ya yadda, sai ya amince, sai ya duba, sai ya gani, wanda dacen bayi da hurumi idan ba a ciwo bashin shi ba. Kuma waɗannan bankunan da kuke gani ake ruguwa a ciwo bashin nan, wallahi dan Yahudawa wannan ne. Suke da bankunan su, suke kula da abunsu, hurumin komai da komai da bankunan nan yana hannunsu ne. Saboda haka shi yasa sai su zo su ta azabtar da mu, ba mu laifin komai ba. Wallahi a je a ƙaƙaba mana fitina da bala'i. Dan akwai manya-manyan laifukan da a duniya idan ƙasa ba ta aikata su ko ba masu aikata su da yawa, wallahi za ka ƙasan sun zauna lafiya. Amma daga lokacin da aka fara waɗansu manya-manyan zinubai a ƙasa, to kamar an gayyato mu ƙasan fushin Allah ne. To abin da suke gani ne, don mene za mu zauna lafiya, gara a zo a gayyato mana fushin Allah, mu zo mu shiga cikin halin kakanikayi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Da wannan nake ƙara kira zuwa ga 'yan uwa, mu dage da addu'o'i. Waɗannan shugabannin namu duk lalacewansu su ne dai shugabanninmu. In suka ƙara lalacewa, mu ne za mu ƙara shan wahala. In suka gyaru, mu ne za mu gyaru. Idan suka gyaru, su ne za su yi mana abin da muke so mu ji daɗi. To dole mu dage da addu'o'i, mu musu addu'a Allah ya shirya su. Ba idan sun mana laifi mu cigaba da tsine musu ba, don tsinuwan ƙarshenta mu da zai dawo kanmu. Shi ne wani babban misali da Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ke bugawa, yake cewa misalin mutumin da ke tsine wa shugaba, kamar kwatankwacin mutum ne ya sa matan shi da uwan shi da iyayen shi da 'ya'yan shi da komai a mota, sai kalli direban zai tafi, sai ce mishi Allah ya sa direban ya haɗari ya dugu-dugu ya mutu. To shi ne kwatankwacin wanda ke shugaba mummunan addu'a. To mu iya addu'an da za mu yi shugabanninmu, Allah ya shirye su, Allah ya dawo da su cikin taitayinsu, su rinƙa yin ma al'umma abin da ya kamata ya kuma dace su rinƙa yi. Duk wani wanda yake tunanin yana da ƙarfi, ya Allah ƙarfinka ya fi nashi. Ya Allah kai mana maganinsu, ka kunyata mana su duniya da lahira. Allah karka ba su abin da suke so duniya da lahira. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu aminci da natsuwa da kwanciyar hankali a cikin gidajenmu. Dukkan wani fitina da sharri, ya Allah ka kare mu. Waɗanda suke nufin mu da sharri da makirci da fitina,
ya Allah ka ƙaƙaba musu fitinan nan da sharri da makircin a wuyansu, ya Allah ka sa wannan fitinan ita za ta kashe su, ita za ta kai su kabari, mu kuma ka zaunar da mu lafiya ka ba mu aminci. Wa subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.